Kowace rana a gurin ɗan adam tana da matukar muhimmanci, sai dai ranar zagayowar shekarar haifuwarsa ita ce mafi muhimmancin ranaku, domin a ranar ne ɗan adam yake gane irin baiwar da Ubangiji ya masa. Ranar 13 ga watan 6 ba iya ranar farin ciki ce a gare ki ke kadai ba, face ranar farin ciki ce ga 'yan uwa, abokanai, dangi da kuma masu fatan alkhairi, musamman ma ni Jabir. Duk da cewa ke kike shagalin wannan rana, amma ni nake farin cikin zuwanta. Farin cikin da nake a raina ko ke ba kya yin sa Latifa, domin ji nake tamkar ni kadai Ubangiji yayi wa gatan tsawaita rayuwarki zuwa wannan lokaci. Latifa, ina taya ki murnar zagayowar shekarar haihuwarki. Latifa, ina taya ki murnar wannan rana sama da yadda zan yi wa kaina idan da ta wuce. Latifa, ina yi miki fatan ba iya wannan bikin zagayowar haihuwar ba, face dai ki son rai ta yadda zaki murnar wasu ranakun a nan gaba. Latifa na, ina son ki, ina kaunar ki, ina burin kasancewa tare da ke har ƙarshen rayuwata. Shi yasa a kullum nake yi miki fatan ki son rai, ko da kuwa ni ba zan yi ba. Ina son burin ki ya cika, ko da kuwa nawa ba zai cika ba. Ina so na zama wanda a kullum zai saka ki murmushi Latifa, zai faranta ranki, zai kare zuciyarki daga shigar duk wani abin da sunansa ba farin ciki ba. Latifa, ina so ki san cewa ba zan ci gaba da amsa sunana Jabir ba a cikin alfahari har sai kadai na baki farin cikin da kike bukata. Latifa, ina son ki, ina kaunar ki, ina yi miki fatan alkhairi a komai. Naki, masoyinki, mai kaunar ki. I love you. Ina yi miki murnar zagayowar shekarar haihuwarki. Sai an jima.